naka ba, ba wanda ba zai ji kafi shi ba. Subhanallahi ya shugaba. Assalamu alaikum mutane na, ina muku barka da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya. Wannan fankar da kuke gani gaskiya ta fi waccan kyau kuma ta fi waccan gudu. Tana da kyau sosai, musamman yadda ake zafin nan ma. Idan ka aje ta lafiya lau za ka sha iska daidai wa daida, ba dai wani matsala gaskiya, ba wata problem. Tana da mugun kyau sosai. A inda na ganni ya shugaba, na san kai ne ka zaunar da ni. Ina sallah ina murmushi, soyayya za ta kayar da ni. Ba san adadin ruku'u ba ko sujada, domin anan babu ni. Da nai sallah anan sai a ce min dawo nan ana biye da ni. Karamci ne mabudin kusanci, dan ban kai a dube ni ba. Idan ma za a kalle ni, na san bai wuce dan a kore ni ba. Amma sai gashi an girmama ni cikin raudar ku ya shugaba. Alam na sharaf ta lullube ni da alfarmar ku ba gairu ba. Ni ban ji isa irin taka ba, ban san kowa gabanin ka ba. Ban taba jin wanda zai kai ka ba, dan ba girman da ba naka ba. Ba wani mai ji da bai ji ka ba, ba makalukin da bai san ka ba, ba alkhairin da ba naka ba, ba wanda ba zai ji kafi shi ba. Subhanallahi ya shugaba, ya shugaba. Subhanallahi ya shugaba.